Wato jama'a duk duniya ba wanda suka san suwaye kasar America kuma suwaye kasar Yahudu, babu wanda suka dame su suka shanye su a tunani da kuma hangen nisa kamar jamhuriyar musulunci. Wai jama'a kuna labarin cewa ba karamin fafatawa aka yi ba tsakanin bodin Syria da kuma bodin Iraki a daidai lokacin da aka yi wata kazamin fafatawa tsakanin Kurdawa da kuma sojojin Amerika wanda suke so su kutsa su shigo ta Iraki su zo shiga Iran, wanda rijistan wato makawamai na Iraki suka tare su. Wato yanda Amerikan ta shirya Kurdawa, ana tunanin Kurdawa sama da yawan su ya wuce tunanin mai tunani. Ashe haka jamhuriyar musulunci ta shirya makawamai na Iraki wanda su har yanzu gwamnatin Iraki bata shiga ba, ita yar ba ruwa na ce bata shiga ba. To iya makawamai na Iraki kadai sai da suka kashe Kurdawa ba adadi, kuma suka kama sojojin Amerikan kuna kallon su. Wannan da kuke gani sojojin Amerikan ne wanda suka zo suka haɗu da Kurdawa, wanda za su samu su fasa Iraki. Idan suka fasa Iraki sannan su je bakin bodan Iraki da Iran. Akwai Kurdawa wanda Amerika ta dauki nauyin su domin kutsawa kasar Iran. Wannan fa ba wai fafata wanda ake tsakanin sojojin Amerika tsakanin bododin Azerbaijan da Pakistan ba fa. A'a, wannan kawai rijistan ne na Iraki wanda suka yi Kurdawa kisan mummuki, sannan kuma suka kama ɗaruruwan sojojin kasar Amerika wanda kuna kallon su a hannu. Wato yadda suka shirya yan ta'adda a yankin Middle East, wanda Kurdawan nan ana tunanin cewa suna so ma sun damu Turkiya, sun zo sun damu Syria, sannan kuma sun zo sun damu Iraki, wanda a tunaninsu su ne za a ba karfi su kutsa su zo su karɓi gwamnatin Iran. Sai gashi Iran ta shirya musu mukawamai wanda su mukawamai ne kamar ka ce da dakarun Lebanon ko kuma na Yemen, wanda da karfinsu da komunsu sun ma fi su jaraba da iya yaki da kuma kayan fada. To yau ina ganin yau kusan kwana aka yi tun jiya ake fafatawa, sun rantse da Allah sai sun kutsa, kuma daga ciki har da sojojin kasar Amerika din fa, bayan ɗaruruwan da aka kashe har an samu nasarar kama sojojin Amerika. Wato a jiya kuna kallon su. Wannan ba wai bangaren dakarun Iran ba, a jamhuriyar musulunci bane, ba bangaren su bane. Wannan mukawamai ne kadai sun yi aiki jiya a bakin bodan Iraki da kuma bakin bodan Iraki da Syria da kuma bakin bodan Iraki da Iran din, wanda suna ta fafatawa. Ana so ma wayanda ake so a je a taimaka a ba su karfin, ana so a gama da su. Kuma wannan duk niyya ce ta Iran. Yani duk inda suka shirye matsala, yadda suke zuwa su shiga kasashen mu su shirya mana Boko Haram, su shirya mana yan ta'adda a Mali da Burkina Faso, haka Iran ta dinga bi ita ma tana shirya musu wayanda za su yi maganin su. Babu gwamnatin Syria a ciki, Iraki a ciki, amma gashi nan an samu nasara akan su, har an kama ɗaruruwan sojojin Amerika. Saboda ku ci gaba da addu'a. Ta fi su tunani, yanda suke da tunani ta fi su, yanda suke da sharri ta fi su sharri, yanda suke da mugun nufi sun fi su mugun nufi. Saboda haka ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya da kawunan kan musulman duniya gabaki daya, ya nuna mana munafukan musulmai